Masu kallo kamar yadda kuke gani muna tare da Adam Umar Faruk wanda aka fi sani da Adam Dorai. Barka da zuwa. Yau barka da sannu. Wane ne Adam Dorai? Ni dai sunana Adam Umar Faruk amma an fi kirana da Adam Dorai musamman akan wannan sana'a ta mutu comedy. Ni haifaffen unguwar Dorai ne. Na tashi na yi primary school ɗina a Ahmad Usman Memorial School. Daga baya na koma Apex International wanda nan na ƙarasa karatuna. Wane ne mai gidanka a industry ko kuma ka kanka kai? Eto gaskiyar magana ina da mai gida a industry. Sunan mai gida na Abubakar Rabi'u, Mr. Arewa Block. Gaskiyar magana shine mai gida na industry. Tun yaushe ka fara harkar comedy? Gaskiya na fara harkar comedy akalla tun ina ɗan shekara 12 a duniya. Da wasu nasarori ko abubuwan da ba za ka manta da su ba lokacin da ka fara harkar comedy? Gaskiyar magana akwai wani kira da aka yi mun amma wannan sirri na ne. Shine kiran da gaskiya ban taɓa mantawa da shi ba. Idan za ka yi comedy ya idea take zuwa maka ko kuma rubuta ta kake? A gaskiya dai ba ma rubuta comedy. Amma kuma irin abokaina waɗanda muke tare da su za su ce min ga wannan bidiyon ga wannan labarin ga kaza ko sun ga wani abin ya dan faru sai a ce min to gashi ya kamata a ce ka shiga mana comedy me akai, sannan kuma wani lokacin idea ta zo min in ce ku zo mu je mu aiki ga wannan labarin. Gaskiya magana anan muka fitar da ideoyi. To yanzu comedy da kai dukan su gabaki daidai a yanzu dan na san akwai wanda za ka yi da yawa a gaba, to wanne ne fi burge ka yanzu? Gaskiya dai akwai wani comedy da ne na bangajewa. Gaskiya magana ina mutukar son wannan comedy. Abin gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki da ɗani zan ji muri na ga soyayya. Aikin san ina son ki ga wata yar magana in kika je ki gida ki tuna hata ba na san rigima amma san ki yanayi mini hauta. Doke ma ki sani za ya fi kyau min sasanta. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba kin sani inda wata ki daɗa ni na san zanga soyayya. Dan Allah ki kula ni idan na gaza ki azani. Sore ya kama ni ya daure ni yayi bin rauni. Inda kin duba ni zakir baki yo sayani. Ke ɗaya zan wacina ni mai kyawu na kamanni. Tunda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na. No. Comedy ka kamar guda nawa kai yanzu haka? Gaskiya yanzu akalla na yi comedy kusan in ce 70 dai haka zuwa 80. To wasu kalubale ka fuskanta lokacin da kake yin comedy? To gaskiyar magana kalubale inda na fara harkar comedy kusan dai ni kalubale dai na guda ɗaya ne. Musamman in mun fito za mu ɗauki aiki haka. Kusan yanzu matan mu na industry in za ku fito ku zo ku aiki. Gaskiyar magana suna da wasa wasunsu. Amma ba duka dai aka tara aka zama ɗaya ba. Ni gaskiyar magana in muka fito za mu aiki to in aiki za mu yi aiki. Kada a sa raka wasa a ciki. Kada a sa wasa a tsaya a aiki ni ko shi ne. Wani shawara za ka ba wa masoyanka ko kuma wani sako za ka ba su? Gaskiya ina matuƙar jin daɗi game da bibiyata da ake na shirye-shirye na da nake na comedy, ina jin daɗi. Sannan kuma da masu mun posting a wajaje da dama irin su Instagram, YouTube masu ɗaɗɗora abubuwa na. Ina jin daɗi sosai. Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe akwai wani game na tambayoyi da za mu yi yanzu. Bari mu zo yana nan a rubuce za mu zo mu zaɓa sai ka amsa mana. Baby
min sunan baby. Na musu dirrata tunda na sami yabo bakin baby. Ko a cikin birni idan an ganni ina kabaro baby. Ko ka tafi kai nesa a cikin kalbin ka akwai zancen baby. Sunanki da sunana su aka murza akai harafin baby. Yadda ne sun san ni da ce baby. A'a ni ɗaya ne baby. Ni da ce baby. Kin san ni ɗaya ne baby. Kai ma ka san ni ce baby. Na yarda zan bayyana ke ce baby. Baby. Yawwa ga game din nan sai ka zaɓa wanda za ka amsa mana. Amma fa duka sai ka amsa su. Yanzu dukkan nan sai na amsa. Ba duka ba, kawai zaɓa za ka yi at least guda 4 daga ciki. To shikenan. Bismillah wa alaikum. Gisan ko ana so a fara shi da bismillah. Na'am. Kai kanan ga musu bugika ne. Wannan tambayar fa. An shayi maka ita ko? Gaskiya magana ina so in bada amsar tambayar nan. Saboda mutane da dama suna yawan yi min tambaya akan shin kai kanin Hamisu Bureka ne? To mu gaskiya magana Hamisu Bureka a wajena kamar yaya ne. Yaya ne a wajena Hamisu Bureka ɗori, amma ba wai irin a ce wanda yayanka ne irin uwa ɗaya uba ɗaya ba. Don ko sunan yayana ne saboda abokin yayana ne, sannan kuma akwai abubuwa da dama wanda za a kira industry zai dan ba mu shawara ya ce kamata yi ku yi kaza ka yi kaza ka yi kaza, irin shawarar nan da yake babban mu sai magana. To masu kallo Hamisu Bureka ɗori yaya ne a wajena. So masha Allah, next question. A ɗauka wani me yasa ake kira na da baki a bidiyo? To gaskiya magana ni bakin ne. Saboda kin san akwai wani abu da yake tafiya a yanzu, ya ga ce wannan concept ɗinka ne abu ka shigo da shi, ya kamata a ce ka kai gobe ka bayar da gudunmawa a ciki. Akwai wani abokina ko kuma in ce kusan amini na ne, Usman Nadi. To akwai sanda muke dan yin aiki haka sai ce mun shege baki. To sai da muka zo zamu yi editing, mun gama editing din aikin da yake mutakala zuwa shi ne director aikin, sai nake cewa gaskiya kamata kai mun voice akan wannan magana ta shege bakin, dan dinga sashi a bidiyo na. Shi wannan shine asalin inda na samu wannan sunan na shege baki. Masha Allah. Ka ƙara zaba mana wani. Shin yan mata na nawa? Kuma yaushe zan yi aure? Sai magana ni budurwa ta ɗaya ce, kuma sanin lokacin da zan yi aure Allah ne masani. Lokaci ne ko? Lokaci ne. Masha Allah. Saura ɗaya ka gama. Hada bismillah. Bayan comedy akwai wata baiwa ko talent da kake da shi ko? Gaskiyar magana bayan ina yin comedy ina yin directing, musamman na waƙoƙi ko kuma na scenes, amma na fi yin aiki akan comedy daga musamman ma na wayanda nake fita na je nake. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da Adam Ɗorayi. Ku yi subscribing, commenting, liking da sharing a wannan channel namu na Hama Abubakar domin samun shirye-shiryen da muke kawo muku. Na gode. Adam, ina fata idan na ƙara gayyatan ka za ka zo. Insha Allah, zan zo Allah ya yarda.